Duba za mu yi tsanaki dangane da wasanni masu zafi da aka fafata a yau, inda a jerin jadawalin aka fafata tsakanin kungiyar kwallon kafa ta Aston Villa da kuma Nottingham Forest. Kungiyar kwallon kafa ta Aston Villa ta samu nasara da ci 4-2, yayin da shi wasa tsakanin kungiyar kwallon kafa ta Brighton da kuma Everton an tashi kunnen doki ne da ci 1-1, yayin da kungiyar kwallon kafa ta Crystal Palace ta samu nasarar lallasa kungiyar kwallon kafa ta Burnley da ci 3-0. Ita kuwa kungiyar kwallon kafa ta Manchester United ta yi rashin nasara ne a hannun kungiyar kwallon kafa ta Fulham da ci 2-1, yayin da ita kuwa kungiyar kwallon kafa ta Manchester City ta samu nasarar lallasa kungiyar kwallon kafa ta Bournemouth da ci ɗaya mai ban haushi, yayin da ake kece rini tsakanin kungiyar kwallon kafa ta Arsenal da kuma kungiyar kwallon kafa ta Newcastle a daidai wannan lokaci. A tsayuwar jadawalin teburin gasar ta Premier League din, kungiyar kwallon kafa ta Liverpool ce ke ja daga teburin da maki 60, yayin da kungiyar kwallon kafa ta Manchester City ke biye mata a mataki na biyu da maki 59, sai kuma kungiyar kwallon kafa ta Arsenal wadda take mataki na uku da maki 55, yayin da ita kuwa kungiyar kwallon kafa ta Aston Villa take mataki na hudu da maki 52, sai kuma kungiyar kwallon kafa ta Tottenham wadda take mataki na biyar da maki 47. Ita kuwa kungiyar kwallon kafa ta Manchester United tana mataki na shida ne da maki 44, yayin da kungiyar kwallon kafa ta Brighton ke mataki na bakwai da maki 39, sai kuma kungiyar kwallon kafa ta Newcastle wadda take mataki na 8 da maki 37, yayin da kungiyar kwallon kafa ta West Ham United ke mataki na 9 da maki 36, yayin da kungiyar kwallon kafa ta Chelsea ke mataki na 10 da maki 35. Wasannin da aka fafata a La Liga kasar Spain kuwa, inda aka fafata wasa tsakanin kungiyar kwallon kafa ta Barcelona da kuma Getafe, inda kungiyar kwallon kafa ta Barcelona ta lallasa kungiyar kwallon kafa ta Getafe da ci 4-0, yayin da wasa tsakanin kungiyar kwallon kafa ta Deportivo Alaves da kuma Mallorca aka tashi can jaras da ci 1-1. Shi kuwa wasa tsakanin kungiyar kwallon kafa ta Almeria da kuma Atlético Madrid ana kan fafata shi ne a daidai wannan lokaci. Bari mu leka ga fagen cinikan 'yan wasa, inda aka bayyana cewa wato kungiyar kwallon kafa ta Manchester City na fuskantar barazana daga kungiyoyin Saudi Arabia da ke farautar dan wasanta na tsakiya mai shekara 32 na kasar Belgium wato Kevin De Bruyne a cewar jaridar Mail, yayin da aka bayyana darajar dan wasan za ta iya zarta fam miliyan 100 kafin kungiyar kwallon kafa ta Manchester City ta yi tunanin sayar da dan wasan wato Kevin De Bruyne. Kungiyar kwallon kafa ta Chelsea an bayyana cewa a shirye take ta sayar da golan Spaniya wato Robert Sanchez mai shekara 26 a wannan bazarar, kuma an bayyana cewa akwai yiwuwar a dauko golan Ingila wato Aaron Ramsdale mai shekara 25 a madadin sa, yayin da aka kara bayyana cewa kungiyar kwallon kafa ta Chelsea na kuma farautar dan wasan baya na kasar Faransa wato Jules Koundé mai shekara 25, yayin da kungiyar ke tunanin ta dan wasan na Barcelona. Ita kuwa kungiyar kwallon kafa ta Arsenal na san dan wasan gaban kungiyar kwallon kafa ta Juventus wato Kenan Yildiz mai shekara 18, amma kuma dan wasan nan asalin kasar Turkiya na cikin lissafin kungiyar kwallon kafa ta Liverpool da kuma Borussia Dortmund, yayin da aka bayyana cewa kungiyar kwallon kafa ta Everton na farautar dan wasan bayan kungiyar kwallon kafa ta Sunderland dan asalin kasar Ingila wato Dan Ballard mai shekara 23, idan har dan wasan ta wato Jordan Braithwaite mai shekara 21 ya bar kungiyar ta Everton a bazaran nan a cewar jaridar Football Insider, yayin da aka bayyana cewa kungiyar kwallon kafa ta Manchester United na nazarin dauko dan wasan tsakiya na kungiyar kwallon kafa ta Real Betis wato Guido Rodriguez mai shekara 29, yayin da dan wasan dan asalin kasar Argentina kwangilarsa ke dab da kawo karshe a karshen kakar nan, yayin da aka bayyana cewa kungiyoyin Al Ittifaq da kuma Al Nassr na kasar Saudi Arabia na rubun dan wasan bayan kungiyar kwallon kafa ta Manchester United da kuma kasar Faransa mai shekara 30 wato Raphael Varane a cewar jaridar 90 Minutes, yayin da aka kara bayyana cewa kungiyar kwallon kafa ta Manchester United na sa ido kan dan wasan bayan kungiyar kwallon kafa ta Juventus Gleison Bremer mai shekara 26 domin mai gurbin Varane din, kuma za ta iya biyan tsakanin euro miliyan 60 zuwa euro miliyan 70 kan dan wasan na Brazil, yayin da ita kuwa kungiyar kwallon kafa ta West Ham na shirin ware makudan kuɗi domin karbo dan wasan gaba na tawagar Bournemouth mai shekara 26 wato Dominic Solanke a cewar jaridar Football Insider, yayin da ita kuwa kungiyar kwallon kafa ta Manchester City na nazari kan dan wasan tsakiya na kungiyar kwallon kafa ta West Ham mai shekara 26 wato Lucas, idan har dan wasan tsakiya na kasar Portugal wato Bernardo Silva mai shekara 29 ya bar kungiyar a ƙarshen kakar nan, yayin da aka bayyana cewa dan wasan Ingila wato Adam Berry mai shekara 18 na cikin kullun yarjejeniya da kungiyar kwallon kafa ta Nottingham Forest bayan barin sa kungiyar kwallon kafa ta Manchester United. Sai dai kuma an bayyana cewa kungiyar kwallon kafa ta Manchester United da kuma Arsenal har ma da kungiyar kwallon kafa ta Tottenham na rubun dan wasan tsakiya na kungiyar Fenerbahce mai shekara 24 wato Sebastian a cewar jaridar Team Talk, yayin da aka kara bayyana cewa to makomar dan wasa wato Matis Gillett a kungiyar kwallon kafa ta Bayern Munich ta dogara ne da yanke shawarar wanda zai gaji wato Thomas Tuchel a matsayin koci, yayin da kungiyoyin Ingila da dama ke son dauko dan wasan na baya na kasar Netherlands a cewar Fabrizio Romano, wanda kuma duka da wannan ne muka karshen shirin na wannan rana. A madadin wanda suka taimaka shirin ya zo gare ku, ni Abdulhamid Abdullahi Aliyu da na shirya na gabatar ke cewa ku ci gaba da bibiyar ba shafukan mu na YouTube, Facebook da kuma TikTok a Duniyar Wasanni TV, kuma da Allah kada ku manta ku yi mana subscribing tare da danna alamar karara domin dai sanar da ku da zarar mun saki sabbin shirye-shiryen mu.